Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad. A yau ne zan nuna muku yanda zaka dawo da application su dawo cikin memorinka ko da ka yi uninstalling ɗinsu. So, idan kuka lura wayannan application ɗin da kuke gani, kun gani gane da application ga su gaban wayata. Amma idan na shiga file manager ina so in tura ma wani su misali ta bluetooth haka, in kun shiga kun gani za ku ga file ina gaba ɗaya zero ne, babu komai kenan. To, a farko abu yadda za ka je Play Store. Idan ka je Play Store zai buɗe maka kamar haka. Idan Play Store ya buɗe maka kamar haka, sai ka je gurin da ake searching, sai ka rubuta APK to SD. Idan ka rubuta APK to SD ka yi search. Idan ka yi searching za ta numa application ga yanan kamar haka APK to SD. In ka yi clicking, ni da yake na riga da na yi downloading ina zai numen open kawai. Idan baka yi ba zai numa ka yi installing. Idan ka yi installing sai ka je ka yi open. Idan ka yi open in APK to SD zai yi loading. Da ya yi loading zai kama searching in application ɗinka. Wannan shine searching ɗin da yake. In kun lura ya gama searching kenan ne Android bit. Idan ni clicking coffee take ta koma cikin kan wayana. Common words ga computer fundamentals ga tana search. Digger tana search ta yi coffee. DJ AB shi ma yana search, application ne na waƙoƙin DJ AB shi ma search yake. To go shi ma ya yi coffee. Idan kuka lura haka zan bi duk wanda nake so cikin application ina, duk wanda nake so zan iya in dawo da shi. Misali, bayan na ƙara dawowa, idan kun yi minimized na koma file, misali application, idan kuka lura idan na koma application kun gani ga yanan niya. Idan kuka lura idan kuka lura ga folder nan ne ta haɗa min wadda ake ce ma coffee APK. Idan na shiga kun gani ga Android bit, ga common, ga computer fundamental, ga digger, ga application to SD. Wannan haka za ka yi idan kana son ma dawo da su gaba ɗaya shine za ka yi. Muna roƙonku da 'yan farkon zuwa channel ɗinmu haki da ka muna subscribe.